بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت، الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan makaranta ta sunna a cikin wannan gari na Mahuta, yan dume local government, a kuma cikin wannan jiha ta Katsina, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci, lakca wacce aka shirya wa 'yan uwa mata. Jiya an yi wa'azi da daddare domin maza, bisa manasaba kuma sai aka ga ya kamata mata su ma a shirya wata lakca da ta shafe su yau da safe, domin watakila tunatar da su wani abu da zai shafe su. to ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. kamin na iso na samu maluma suna gabatar da wa'azi, ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. ba dogon wa'azi zan yi ba, domin a yanzu haka muna kan hanya zuwa Katsina, inda cikin amincewar Allah za a gabatar da program yau da daddare. akwai bukatar mai isa kan lokaci a dan huta kamin fita wa'azi. sannan kamar yadda nake faɗa jiya, mun fito daga wata doguwar tafiya ta da'awa, inda daga can na dan samu wata mura hakan nan na taho tare da ita. a sanadiyar wannan watakila abubuwan da zan faɗa ba za su zama masu tsayi kwarai da gaske ba. ina addu'a abubuwan da za mu faɗan Allah ya sa su yi ta'asiri a rayuwarmu, su canja halayenmu. daga lokacin da mace ta yi aure, aka ɗaura mata aure da mai gidanta, abinda Hausawa ke cewa aka shafa fatiha, domin shafa fatiha ba shine ɗaurin aure ba islamically. idan wa'annan rukunai na aure suka tabbata, aka zo kan rukuni na ƙarshe wanda ake cewa siga, aka yi siga, a musulunci aure ya ɗauri, ko an yi addu'a ko ba yi addu'a ba. amma ita addu'a akan yi ta saboda neman albarka. na'am, to yayin da mace aka ɗaura mata aure da miji, to a musulunci mijin yana da haƙoƙi guda 15 a kanta. yana da haƙoƙi guda nawa? 15 a kanta.
akwai bukatan mata ku natsu sosai ku fahimci waɗannan haƙoƙi. Yayin da kika ba mai gidanki waɗannan haƙoƙi, to a musulunci kin yi abin da Allah ya ɗora miki. Abin da kike jira kawai ƙiyama ta tsaya ki tafi aljanna, iya abin da kike jira kenan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallatil mar'atu kamsaha wa samat shaharaha wa hafazat farjaha wa ata'at ba'alaha qila laha udkhuli min ayyi abwabil jannati shi'ti. Annabi ya ce idan mace ta yi salloli guda biyar, ta yi sallar asuba, ta yi sallar azahar, ta yi la'asar, ta yi magariba, ta yi isha, ba ta yi wasa da su ba. Ramadan ya zo ta kiyaye azuminta na Ramadan, ba ta yi wasa da shi ba. Ta kiyaye farjinta, ba ta zama mazinaciya ba. Sannan ta yi wa mijinta biyayya, ta ba shi haƙoƙinsa. Annabi ya ce in ƙiyama ta tsaya, Allah zai sa a kira ta a tsaye da ita a bakin aljanna, a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗayansu guda 8, a ce mata ki zaɓi ƙofar da ta miki ki shiga aljanna ta wannan ƙofa. To kenan sallah alhamdulillahi ana ƙoƙarin yi, azumi ana fafatawa, mata da dama sun zama kamammu, Allah ya ƙara musu kamewa. Inda gizo yake saƙa shine ya ake zama da mai gida, nan ne matsala take. Yawanci a nan aka fi samun tsalle a cikin jumping. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Na'am, wasu haƙoƙi ne waɗannan haƙoƙi guda 15. Haƙi na farko shine at-ta'a. At-ta'a, biyayya ga miji. Miji shine oga a cikin gida, shine boss. Wajibi a masa biyayya. Idan ya bada umarni, a bi umarnin da ya bayar. Ba sani ba ko an gane wannan. Na'am, duk yadda mace take da kirki, 'yan uwan miji suke yabata, mata suke yabata, kowa na yabata, sai aka yi rashin sa'a miji bai yaba ba saboda ba ta yi masa biyayya, to wannan mata ba a kiranta mata ta kwarai. Duk wannan yabo da ta samu aikin banza ne, saboda alkur'ani mai girma ya ce fasalihatu qanitatun قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فإذوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Allah madaukin sarki yace fasalihatu qanitatun, wato mubtada ne da kabar. Fasalihatu, mata na kwarai nagartattun mata, Allah ya ce qanitatun ay muti'atun, su ne masu biyayya ga mazajensu. Duk kirkin ke idan baki wa miji kirki aikin banza ne. Akwai mata masu kokarin kyautata alaka su da yan uwan miji. Uwar miji a kyautata mata, yayin miji a kyautata musu, kannan miji a kyautata musu, amma shi ko miji a gasa masa aya aka. Yana faruwa ko ba faruwa? Idan yayi magana sai ka ji su goggo da su ya findo ana Allah sarki, yarinya mai hankali irin wannan wacce tunda ta zo gidan nan mukan, su ba su san wani irin bala'i take gasa masa a cikin ɗaki ba. To wannan yana da hatsari kwarai da gaske. Na'am, abu ne mai kyau ki kyautata wa ƴan uwan miji, amma ki sani wannan kyautatawar mai gida shi yafi kowa cancanta. Fasalihatu qanitatun, saboda haka duk sanda miji ya bada umarni a cikin gida, wajibi ne on the spot ki mishi biyayya. Ba sani ba ko an gane wannan. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda za a yi wannan biyayya. Ya za a yi ta? Annabi ya ce innama ta'atu fil ma'ruf, ana cikin biyayya ne, ana yin biyayya ne cikin abin da shari'a ta yadda da shi. Kenan duk yadda aka ce ki yi mijinki biyayya,
in ya umurce ki da ki saba wa Allah zaki masa biyayya?